Hajiya abiye gani na fa abiye da ki hajiya. Hajjaju mutum maka Hajjaju. Bawan Allah na gaya maka ni matar aure ce. Na shi na hajiya matar aure ne ai kun furfin asiri ki kwanta da hankalin ki hajiya. Harka na zo ita fa nuniya laƙadan ba ajalan ba. Na san bai gidanki ne harkar kaji ne duk mai harkar kaza yanzu billahi da zai baya gida. Ya kika ce mu je ciki Hajjaji ki kwanta da hankalin ki. Rigijijjib hajiya mai rigijijjib hajiya mai rigijijjib. Kai wannan irin mayan mutum ne haka ne. Hajiya wallahi haka nake. Na gaya maka ina da miji. Kwanta da hankalin ki hajiya. Ai na san kina da mijin. Subhanallah. Ni ma ina da sawa matar hajiya mai. Yanzu ba za ka daina bi na ba? Ba za ka daina bi na ba yanzu? Yanzu hajiya ba za ki taimaka min ba? Ni hajiya ba za to yanzu idan mai gida na izo isa man ya zan yi da shi? Ni ina da yakinin baya nan ki kwantar da hankalin ki ina gadara da masu gidan rana. Hajiya mai rigijijjib yawwa anan dan baje koli na yau in Allah yadda in ji dillali ya mai gwanjo tace inda a waje kaya alquran ina nan tunda nake shiru komai ya kammala magana ta fara. Mai gida na'am wannan mutumin ne yake ta bibiya ta. Wani mutumi? Wannan allajin. Allajin nan har cikin gidan nan sai da ya biyo ni har kuɗi ya nuna min. Yanzu yana ina? Yana nan cikin gida. Ya nuna miki kuɗi? Ya nuna min. Kin tabbata ya nuna miki kuɗi? Ya nuna min kuɗi mahaukacin kuɗi. To kina ji na? Ki nuna masa bana na. To ni kuma zan laɓe a bayan kyaure. To shikenan. Yawwa je kike nuna masa bayan. Ki shigo da shi. Ki shigo da shi, shigo da shi. Shigo da shi. Yau. dan girman Allah su da ka bai shayin nan kai ka san saurin ne Allah yayi ma wannan matsala ta ka wani me kake ka san me yake gaba na ina ga baka da gaskiya dai yanda aka yi daman kai baka rabo da abubuwa ai kai ita ce da kai wannan sai wannan daga wannan sai wannan a baka da buredi a dai bata lokaci Allah bar buredi nan to shikenan duniya zaki assalamu alaikum wa alaikum su da me shayi su da me shayi barka an talle su da me shayi ko shayi ne kana ganin ma ai kawai ka zubo ai a zubo madalla an talle waya naga an yi aure an gwata ku ne an kwaku kai da kai da tsirkiya naga kamar iri ɗaya kayan nan kuma sai da riga kuma kai da riga sai an yi biki kuma ake anko kuma ba haba malam tsinkiya ai wani dalilin ma zai iya sa mu yi anko ko amma wallahi naga kayan naku kamar iri ɗaya ba ma kama iri ɗaya ne ba ma fa kama ba kama wannan riga nawa ne kudin ka nawa ne kudin ka a ba shi zan biya ba shi zan biya ku ai da kudi a jikin mu ko nawa ne kudin sa naira 150 nasa naka naira 100 150 250 kenan lalle dan talle gari da harka wancan fa nawa ne kudin su wancan nasa naira 250 wannan 250 mu hada mu a hada ku mana kudi ne wallahi alhamdulillah godiya muke da hada ku wannan rike ko da wasu ma sun zo lala a basu a basu godiya muke da talle nagode dan talle nagode a basu nagode dan talle